Idan kuna buƙatar samun Jamb Syllabus, to ga matakan da za ku bi domin samun sa. Jamb Syllabus wani kundi ne da yake ɗauke da bayanai na topic ɗin da Jamb za ta yi tambayoyi a kansu a kowane subject. Ma'ana kowane subject ɗalibi ya rijista, a Jamb Syllabus zai kawo wa ɗalibi cewar a wannan subject ɗin za a yi tambaya akan topic kaza da kaza da kaza. Yana ɗauke da recommended textbooks, ma'ana littattafai da Jamb ke bukata a karanta domin fasin waɗannan subject ɗin. Don haka idan kuna son ku samu wannan Jamb Syllabus ɗin, abin da za ku yi shine za ku shiga browser ta wayarku. Idan kuka shiga browser ta wayarku, sai ku saka ibas kenan .jam.gov.ng/e-syllabus. Kamar yadda kuke gani mun rubuta muku shi akan screen. Wannan shine adireshin da za ku sa. Ko kuma a'a, idan rubuta adireshin ya muku wahala, za ku iya ɗauko QR code scanner sai ku yi scanning wannan QR code ɗin da kuke gani domin samun shi Jamb Syllabus ɗin. Allah ya ba mu sa'a.